Baba ya kamata mu dan yi freestyle kafin a kawo mana wannan drinks sun koya. Let's vibe my nigga. Ai bambancin kaɗan ne between snow da kuma kankara. I've been sleeping with hip hop na mata cikin wata tara. Listen, my brain is focusing. Kwakwalwa na tafasa yawan shekaru does not mean you know it better. Wasu iyayen ƴaƴansu ke koya musu abacha. I'm not talking of Sani Abacha ku gane bara mu a hankali yadda kowa za ya gane maganganu a bakin mu kaman buhun gyaɗa ne. Keep on multiplying da muddin har aka bare. Omo abi dope boy balle ma na ci gaye. Nakan saka hannu idan mutum ya mun reni amma a makuga idan ka gane. Your sisters and the girlfriends duka sun sani kuma kaman kunne suna ji da ni ba bindiga bane flows ne ratatata mu ne muke yi wa kowani beat kacha kacha. This work man, take it over. Let me take it slow. Ta ruga ta kira mazaje na taruwa na haura na ware na batta da yan garuwa ta ji maza ta zauna ta san me faruwa ta ji zuban maza sai ta kyalkace da dariya kallon rangwada na canzo kala zo ki ta girgizawa ina dan dandanawa da na san gidansa ai da na kai gaisuwa ba wata shegi ya gidan da na ballo ruwa mana za ka na mai Fit the motherfucking beat, KKZ on the MRC, man. Fit the beat, KKZ on the beat. I'm not good at freestyle, so let me drop that shit. Woo! KKZ, man. Ke ma ki dan taba mana ba ki na ki freestyle. Ita bata da kyauta. Nice one, man. Nice one. Sai labari ne mutumina kwana biyu. Yan shuru ne wallahi tallahi. Ka gane ai. Ya labarin abin da ne da muka yi. Wallahi. Mana sun shigo ai. Yau, gayan nan ma yana kawo mana drinks din nan. Ba baki shi nake ji fa ballewa zan yi kawai ni in fara sha. Baran jira kofi ba alaji. That kind of a thing. Wallahi. Baba kaga gayan nan na kira na ko? Wani gaya ne waye ne? Wani gaya na ne baran dauka da inji me zai ce. Hello? Wallahi lafiya lau ya gari aiki ne. Wallahi ina nan bamboos ne wallahi tallahi. To ai ban samu zuwa side resort din bane wallahi guys ina sun zo mun dan fita ne nan gurin mana dan chilling nan ga gane so I think yawa ka zo ka same ni a wurin thank you sai ka zo kai baba gayan nan yeah maybe gayan nan ya takura ma rayuwa ne wai waye ne wani gayan na ne fa wai ya damu wai shi zai waka ni na rasa gayan na Boston ne wani Boston kana harkan ka daban amma ka zo ka ce za ka yi aka yaje ban kunya a wani wuri kawai wallahi yaje yana ta baba shit kawai yaje yana yi kawai to ka ga me gaskiya mana baba shi just give up baba zai tsane ni ne ai haushi zai Maza superstar future superstar ke kai so kenan mutum kai gai da kuna cilin fa kace har da wata yar cika Coca-Cola ne an je kawo mana pizza ma yanzu nan wayannan kuma su waye gunzina ne wannan shine Tiswa wannan KKZ kace shehu ne wannan Marima ita ma badass rapper ce ai to ya ne babban yaro wannan shine yake yana ita wannan tana blues kenan ne kuma blues no ka san ni na fi son nigga rapping okay rapping yeah je ka dauka kujera can ka zauna da okay kujera je ka dauka kujera maza to ya ake ciki ne yanzu wallahi fine za su rena ka gaisi ya maganan wannan gadi zamu je wurin shi zamu je yanzu kaga ina tare da gaisi na bari mu dan abun nan ko mu tafi yanzu shi wannan ba iya ba ina son saci idea shi ka gane idea na kuma an ce ka iya to dan na iya ka sace min idea to shi na wani ya sata okay ba ne big boy ni big boy ne kowa san na garin nan yanzu za mu shiga ne ko ai ba jira ai idea na kai kada idea na zubi ka san na kwana tilawa jiya kai rafin ne ina son tara mutum 500 a kan stage wallahi mata su dinga falling Allah ya taimaka ki to baba amma dai kuna ruwa ki baba Paper of the year ba Marima baba kai
Ya aka yi ne baiwa Allah? Na hiya lau. Daga ina? Bauchi. Kika zo me? Umar na zo. Umar? Kika zo ki gani. To ai kin ga wansa nan, ni suna na Mustapha yan Sharif. Mustapha yan Sharif? To tunda dai kai Mustapha ne mai shiga sai ka haɗa da shi ko? Kamar ya. Suwa waɗannan kuma? Wallahi ranka ya daɗe wannan dai to ni gaba ɗaya ban gane mar ba. Masoyinmu ne maƙiyinmu ne, ni ban ma gane daga ina ya zo ba, kawai dai ya zo ya same ni ya ce min wai zai yi menene, na ce masa dai ya jira ka zo. Ƙarya yake ranka ya daɗe. Kwantar da hankalinka, na san waye shi. Tun ɗazu nake nan wajen. Wannan ranka ya daɗe wallahi daga da kaso ya ta zo wai ta zo za ta mawaƙiya ce ta amma ta yabo. Ina wani? Lafiya lau. Yawwa. Ni masoyiyarka ce tun daga Bauchi nake tattaki ne har zuwa nan. To me wannan kuma? Kayana ne. Kayanki? Okay. To amma baiwar Allah za ki taso daga garin ku nisa ki zo irin wannan garin kina mace wajen wani kuma namiji. Gaskiya abin da kike bai kamata ba. Ya kamata in har za ki zo wajena iyayenki su sani sa'annan a sanar da ni cewa lallai za ki zo in san da zuwanki kafin ki. Wannan abin da kike a matsayinki na mace babban kuskure ne. Da Allah karki sake aikata irin wannan. Kin ji ko? To ga da na ce da ta ban lambar waya. Ya isa. Zan iya wannan. Ya isa. Ba ni 5,000 din nan. To gashi. Oke ranka ya daɗe. Ka bata. Zan kai ta har tasha. Ban ce ka kai ta tasha ba. Okay. Ka bata ta tafi gida. To shi kenan ba matsala ranka ya daɗe. Amma kai kuma me kace? Tun ɗazu nake nan ranka ya daɗe domin samu ganin ka ranka ya daɗe. Okay. To bari na gama kikin tsawa in yaso sai ka shigo ka gani ko? To shi kenan ranka ya daɗe. Nagode. Ni fa ba zan taya ya dan iska ba. Ga 1,000 zan baki. Kin ga in za ki kwana a nan kuma muna da gun masu. A'a ni dai duka za ka bani. Assalamu alaikum. Yalla bai barka dai. Dama kana sallama? Ban gane na yalla bai daga zuwa guri kuma za ka fara tarana da irin wannan magana haka. Na ɗauka wai zan ce na ɗauka Emmanuel ne. Na ga kayan yanayi da Emmanuel ne. Haba to ko dai in cire maka eyeglass ina ne ka gane da kyau tukuna. Ya kai gurin wa kuka zo? Haba yalla bai ba gaisawa ba komai kawai ka fara taron mu da irin wayannan maganganun haka. Daga wace ƙasa kake? To malam ai kafin ka fara mana tambayoyin nan ya kamata mu gaisa ko ba haka ba. Mu san kuma kai a'a. Ai Alhaji yanzu baka san ana iya gaisa da mutum ba wai a zuwa samu matsala. Ba haka bane a'a. Yanzu dai tsaya ba wannan maganganu ya kamata ka tare mu da shi ba tunda ka gan mu haka sai ka tsaya mu gaisa gaisuwa na mutunci ka ji abin da ya kawo mu kawai. Haka to yanzu na sani ko shafin malera ne hakurin miƙa ma hannu ka dade mai mun kaya a'a ba maganan wani shafin malera bane mun zo mu ga mai gida ne wani mai gida a'a Umar M Sharif mana ka zo ka ganshi ya maka me shine da abin da ya kamata kai farko Alhaji kaga ka je ka kinkimo mun wani mutum nan fa ba a ɗiban malaman makarantar islamiyya a kunna kai yawwa kai ya dauka ɗiban malamai muke na makarantar islamiyya a'a kai ka san kai ka dube shi sama da ƙasa kai baka san waye wannan ba
kai ka san da ka gan shi kaga kuɗi. Allah ya ba shi kuɗi ga swags ga komai abu ɗaya kawai yake bukata. Kawai bukatan shi ɗaya abin da ya kawo mu zo mu ga oga shine yana so ya zama mawaki shi ma. Like yana so ya zama famous duniya ta san shi. He want to blow like yana so ya yi blow. Ma yanayi da malaman makarantar Islamiyya. Blow yake so ya yi na gaya maka. He want to blow. He want to blow. Ko kai baka jin yaren ne? Me? He want to blow. Bulo me? Bulo? Mana. A nan gurin za a yi bulo? An gaya maka nan gurin oga? Yalla bai tsaya mana. To an gaya ma oga mu bulo yake yi? Ba irin wannan bulon ba. An gaya Blow he ka want ga to be bulo ana famous. He want to like yana son duniya ta san shi kamar inda aka san mai gida Umar ɗan Sharif. Wannan ai wulakanci ne. Ya hakuri. Wannan dan kauyen za ka kawo wurin shi. Waye dan kauyen? Kai da dan kauye. Na ran Kai an ce ma dan kauye. An ce ma dan kauye. Kuma girman kato wallahi. Za ka buge ni? Zarci ne. Mai gida. Me haka ne? Allah zarci ne. Me yasa kake mana haka ne wai? Kullun sai ka rika rigima da mutane? Wallahi in kai wasa zan kore ka a wajen nan in kawo gwanja wallahi. Da Allah ku yi hakuri ko? Wannan shine Yes shine. Me bayani? Wannan dai abokina ne. So I've been telling him about you hakan nan na bashi labarin yadda kake mu'amala da jama'a haka. Bashi labari akan ka irin how friendly you are with people hakan nan. Okay, it's okay, it's okay. Ku je ciki sai mu magana ko? Okay to shi ke. A takaice dai abin da ya kawo mu wannan gayan abokina ne. Big boy ne, yana da kuɗi, he's living okay, amma matsalan shi guda ɗaya ne. Yana so ya samu ya zama mawaki, ya yi suna ya ga jama'a suna mai ihu duk inda ya je kamar irin. So mun zauna mun yi magana da shi sai na ga ba inda ya dace in kawo shi inda zai zo ya samu good training da yanda za a bashi sound mai kyau kamar studio ɗinka. Kasancewan gaskiya you are one of the best artists a nan arewa wanda kowa da kowa ya sani. Ka gane? Ka san yadda ban labarin ka kai babban producer ne a arewa gaba kida to kuma ina son idan na stage in tara mutane kamar 500,000 da mata su dinga suma a kaina to kuma ni duk inda na wuce a garin nan kawai a dinga gayi. To abin da yake faruwa shine gaskiya mu muna yin waka sana'a ne ba muna yin dauki waka bane kamar abin da yan mata za su rika bin mu ko mi wani abu. A'a muna yin waka ne domin sana'a a gare mu ba wai a matsayin abin da za mu yi wani abu da ba shi amma duk da haka to ba damuwa. Tunda dai kana da basirar kuma kai waƙoƙin ba zan iya sani ba tunda ba sani ne ba. Kai ka taɓa yin waka ne? Mana na rubuta waka sun kai 150 kuma na taɓa yi a mafarki ma. Na yi ɗaya a mafarki, na yi ɗaya a wani wuri haka da ina wurin nan da muka je, na yi guda 2 kenan ba matsala yi. Ni ma in na koya in na gama iyawa ka san na fi son a koya min rafin din nan. Ba rapin ake cewa, rapping ake cewa ba yawa rapping. Na fi son dinga yin rafin irin na su BLY ka gane. Yanzu zan gwada maka wani kiɗa ne sai ka ɗan yi freestyling haka akan sa mu ga da me ka zo kai ma. Yayi. Ka sani Yo, dan wace da kosai abokai, dan hada shi da doya zai baka ka gane a samun bas 2 wanda ka mun a ran nan din nan. Ya fi ganewa. Kana ji ko? Ya ka jita? Ƙwarai. Amma me ka ce min kana yi ne na aiki? Bas 2. A'a sana'ar ka da ka ce min kana yi da farko. Ina dan sai da kaya haka kuma sai da bari yanzu a akwai da so ne gaskiya. Gaskiya na gari ga kwarai to amma ka san ita waka wani abu ne wanda ake yi da tunani da nazari, talent ne sai mutum yana da shi zai iya yi to amma duk da haka dai ba za mu hana ka ba amma dai gaskiya sai da kayan ya fi dacewa da kai amma abu ne wanda yake buƙatar baiwa da basira in mutum yana da shi zai iya yi
amma dai yanzu to me ne kun kamar iya bake da komai a'a yanzu abin da nake gani ina ga tunda maybe sai kun dan bani wani time haka saboda yanzu kuma ina da wasu abubuwa da ya kamata in yi daga baya sai mu zo mu saki tattauna dan na san ba su din ka gane yanzu za mu dan zaka dan ba mu wuri ne ka dan ba mu yawa an kafa ka tsaka ne kuɗi ba ka dan je zan sami ka a wani tana ba matsala yawa kowa ba zai tsaya field din da yake ba kana sana'anka kana making amma kai ka ki tsayawa ka concentrating akan abin da kake yi kawai kai kana duba abin da wasu suke kaga cewa mawaka suna da fans duk inda suka je ana bin su suna generating kuɗi da sauransu shikenan hankalin shi ya tashi wai shi ma sai ya zama mawaki gaskiya ne abin da yake damun matasan mu kenan wannan dai shine babban matsalar matasa a yanzu kowa yana da abin da yake da baiwa da basira a kai kuma sai kaga ya kasa yana hangen abin da wani ke samu kuma kamar yadda yake bayani irin shi yana so mata su so shi ko wani abu kuma kaga abin sana'a ne ina zaka hada shi da wani abu irin wannan to amma dai ina ganin gaskiya sa kayan dai kamar zai fi dacewa da shi to gaskiya shawaran da zan bashi kenan domin haka kwanaki muka je wani wuri da shi ya bani kunya shi sai yayi waka kuma idan na ji ina kokarin in sashi a hanya zai ga kamar haushi da shi nake yi to amma thank God mun zo nan you have tested him ka testifying cewa gaskiya gare ya tsaya abin da yake yi inda ban kawo shi ba yanzu zai kama haushi da ni so na ji daɗi da time din da ka bamu a matsayinka na babban mutum mun gode sosai kuma duk inda muke ciki dai da shi za ka ji bayani na gode sosai na gaya ma cewa kawai ni wallahi ko wannan wulaƙaci ne wannan cin mutunci ne